Sunana Bintu Yakubu Ɗanbaraɗe, ɗalibar da ta ci nasarar gasar Art Oratoire, wato ilimin fasahar magana a nan ƙasarmu ta Nijar. Kuma na ɗauki nauyin wakiltar ƙasarmu ta Nijar a Lome. Wannan gasar ta haɗa ƙasashe guda 8. Daga cikin ƙasashen akwai Burkina, Togo, Mali, Benin, Senegal da kuma sauransu. Gasar za a yi ta na 23 a wannan watan Nuwamba. Ina da ƙudurin kawo tukuicin wannan gasar a ƙasarmu ta Nijar. Amma wannan gasar tana da wani tsarin zaɓe da yake da kaso 35 a cikin wannan gasar. Muna da buƙatar 'yan uwanmu na ciki da na waje da su dafa mana saboda mu gani mun samu nasara a cikin wannan gasar. Yanda ake yin wannan zaɓen ko vote, akwai abin da ake ce ma salsala ko lien ko link da mutum zai danna. In mutum ya shiga ciki za a gwado mishi jerin sunaye, sai mutum ya zaɓi sunaye kuma ku zaɓe ni saboda ni ce nake wakiltar ƙasarmu ta Nijar. Mutum ɗaya yana iya zaɓe sau ɗaya, sau 10 har sau 1000 ma, daidai yanda yake iya ɗauka. Kowane zaɓe ɗaya dala 40 ne. Domin tabbatar da wannan zaɓe akwai ta yanda ake yin shi, Airtel Money, Orange Money, PayPal ko kuma carte Visa. Mutum zai iya aika kuɗi tare da bayyana adadin zaɓen da yake so a yi, sai a yi a maimakon shi. Domin ba ni daman kawo wannan tukuici a nan ƙasar Nijar, al'ummar ƙasar Nijar na ciki da na waje sai kun dafa mini, saboda wannan ribar ƙasar Nijar ce gaba ɗaya. Na karkara da 'yan birni na nan gida ko diaspora, maza na da har mata, yara gami da ku manya, ƙasar mu yau tana buƙatar ku, Nijar ƙasar mu ce gaba ɗaya 'yan Nijar. Sunana